A yau mun sake samun labarin wannan sabon matashin mawakin mai suna mai gadale mai waka mai muryar Dauda ka huta Rarara. Ya saki sababbin waƙoƙinsa wanda ke ta kalubalantar tsintsiya. Matashin ba iya nan ya tsaya da yana waƙoƙi na kalubalantar tsintsiya fiye da kuke tunani. Daga cikin waƙoƙin matashin hada akwai wata waƙa mai suna ina zancen corona. Na gode. Sama. Ina zancen corona, coronar 'yan asara. Ina zancen corona. Da dukkanin alamu dai wannan matashi baya tsoron abin da zai je ya dawo. Ya dage kai tsaye waƙoƙinsa yake fiye da kuke tunani. Sai dai saƙonin da aka samu shi da Dauda ka huta Rarara, shi yana yaban tsintsiya, shi ko wannan matashi yana ta ƙalubalantar tsintsiya. Sai ku biyo mu a shafukanmu na GADALI TV domin jin yadda aka kaya da wannan matashi mai waƙa.